Tanimu mai kunnen kashi. Dan ɗana lafiya, na ka shigo fusace, me ya faru da kai hala? Kai baban ma wallahi kare na min da wayo. Wai a ce wai kai da abokin ka wannan ustaz din, kai ka haɗa baki da shi ya wai an ka je wai a nan wurɗiya, wai aljannu gara. A'a yaro ba haka bane. Yi min shiru, kama rena min da wayo. Ai da ma na san makircin da kuka shiryawa. To ni bari ma a gai ma tun sadda ustazu din nan ne ya iske ni tare da abokaina ya ce wai za a bani wasu kuɗaɗe. Ni san da cikin zuciyata akwai wani makirci da kun ka shirya. To bari ma an gai ma sai ka je ka iske shiga can asibiti duk inda ka mai zaƙi na kakkarye shi. La ilaha illallah Tanimu, ka kakkarya mai kasusuwa. Inna lillahi, bari yanzu yi tsodi in tashi je asibiti. Yanzu shi kenan ka sami aboki. Wayyo Allah. Wayyo Allah.